الله على نعمه والشكر له على إحسانه ومنه وفضله وجوده، وصلوات الله والسلام ما ناح طير الأيك والحمام على النبي المصطفى البشير الهاشمي المجتبى النذير، وآله من بلج الصباح وصحبه ما هبت الرياح. بذكر الله ترتاح القلوب ودنيانا بذكراه تطيب. أما بعد، معاشر الكرام، إن الله تبارك وتعالى آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة الأكرمين، وعنا معهم بعفوك وكرمك ومنك وجودك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين. bayan haka muna yabo, muna yabawa, muna godiya da kyakkyawan kirari ga sarki Allah. Muna neman taimakonsa da gafararsa da agajinsa. Muna roƙon kariyarsa ya tsare mu, ya kiyaye mu daga sharrorin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar shine shiryayye, kuma wanda Allah ya batar shine batacce. Muna shaidawa babu abin bauta bisa gaskiya da cancanta sai Allah, shi kadai yake, ba shi da abokin tarayya. Kuma muna sake shaidawa lalle hakika tabbas annabi Muhammad tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, bawansa ne kuma jakadansa ne. Bayan haka mafi gaskiyar zance shine zancen Allah. Mafificiyar shiriya ita ce shiriyar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Mafiya sharrin al'amura su ne fararru, kirkirarru a cikin addini. Hakika tabbas duk abin da aka kage shi, aka kirkire shi, aka cusa shi a cikin addini, wadda ba shi da asali a cikin koyarwar annabi sallallahu alaihi wa sallama da sahabbai, sunansa kage. Kage da ƙarya da kirkira a cikin addini bata ne, bata da ma'abautansa matattararsu wutar jahannama. Allah ya kare mu. Yan uwa masu imani, hudubar mu a yau wannan juma'a 25 ga watan 4 Rabi'u Thani na shekarar 1447 hijirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wadda hakan ya zo daidai da 17 ga watan 10/2025 a wannan mimbari mai albarka na Samar Islamic Center da ke nan filin jirgi a cikin garin Fataskun, jihar Yobe, Najeriya. Bishara take wa musulmi karkashin umarni da Allah maɗaukakin sarki ya ba su a cikin tsarkakakken littafinsa na cewa su haɗu da juna. To cikin abin da ya faru a wannan mako, kamar yadda za a ji, ko shakka babu akwai abu mai faranta rai. Shi ya sa ma taitin ɗan huɗubar ya zanto albishirinku ya ku musulmi. Allah tabaraka wa ta'ala a cikin littafinsa yana cewa wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ku yi riko da igiyar Allah guda ɗaya, kar ku rarraba. Wannan ayar ita ce ɗan ba na kira zuwa ga haɗin kan musulmi fi kulli zamanin wa makan. Wannan ayar matsawar wani ba zai iya goge ta a cikin alkur'ani ba, to kuma ba zai taɓa rufe ƙofar kira zuwa ga haɗin kai ba. Domin Allah da ya saukar da addinin, ya saukar da musulunci, shi ya ce wa'tasimu kuma umarni ne. Ku yi riko bi hablillah, da igiyar Allah guda ɗaya. Wace igiya? Ita ce musulunci, ita ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ku yi riko da wannan igiyar. Allah ya ce wala tafarraqu, kada ku rarrabu. Sai sa a gaba ma ya ce wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu
min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum azabun azimun yawma tabyaddu wujuhum wa taswaddu wujuh. Allah ya kar mu zama kamar yahudu wanda suka daddare suka koma abokan yaƙi da juna kuma bayan addinin su daya. Sannan Allah madaukakin sarki a cikin suratul anfal yace wa Allah wa rasula, ku da'a wa Allah sannan ku da'a wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wala tanaza'u, ku daina munaza'a, ja'in ja, ku daina turmutsutsu da juna, kowa ya ɗauka cewa lalle shine ɗan aljanna, shine shiryayye, shi ke kan miƙaƙƙen tafarki. Duk wanda ya saba masa cikin fahimtar sabatacce ne, ya za a yi a kawar da shi, za a iya mai makirci, za a iya mai kutun gwila. Wannan ita ce munaza'ar da Allah ya hana. Ba munaza'a ana nufin saɓani na fahimta ba, wannan ko a cikin gidanka ba za ka tsira ba. A cikin gidanka kai da 'ya'yanka da matanka ma fahimtocin ku dama daban-daban. Amma abin da Allah ya hana shi ne munaza'a, ka saba min na saba maka, in rika neman yaya zan yin kawar da kai, in halatta wa kaina mutuncinka, in halatta wa kaina zaginka, da yi maka duk abin da na ga dama, kai ma ka halatta wa kanka haka. Wannan Allah ya hana. Wala tanaza'u, sai Allah ya ce idan ku mun kibi, yace fatafshalu, wannan fa'un din ana han sunanta fa'us sababiyya, ma'ana a sababin haka in kun ce za ku yi munaza'an nan abinda za ta ja muku shine fashal. Menene fashal? Fashal shine bature ke cewa failure. Fatafshalu, za ku samu failure a cikin komai kamar yadda muka samu a yau mu musulmi. Fatafshalu wa tadhhabu rihukum, karfin ku zai tafi, za ku zama taron yini ba ku da yawa, ba da amfani yawan naku. Sai Allah ya ce wasbiru, ku yi haƙuri. Dan duk inda ka ji maganar haɗuwa sai an yi haƙuri. Shi yasa ko iyalanka ai haƙuri kake da su, ɗan anguwarku da kuka zauna lafiya haƙuri kake da su, su ma haƙuri suke da kai. Wasbiru inna Allah ma'as sabirin, lalle Allah na tare da masu haƙuri. A cikin dai nafsin surar kusa da ƙarshe ita Anfal din, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sake kiran mu musulmi, yace wallazina kafaru, kun ga waɗanda suka kafirce, kun ga waɗanda ba ku ba, waɗanda ba musulmi ba, duk da saɓanin da ke tsakaninsu da rabe-raben da ke tsakaninsu ba abuhum auliya'u ba, sashensu majibinta sashi ne, tare da cewa fahimtarsu ba ɗaya ba ce, tafarkinsu ba ɗaya ba ne, a rarrabe suke, saɓaninsu ya mafi naku. Nassin hadisin manzon Allah ma haka ya ce iftaraqatil yahud yace ala 73 firqa, amma mu da aka zo kanmu fa ce wasa taftariqu hadhihi al-umma ala ihda, ashe sun fi rabuwar su ta fita mu, rabuwar nasara da sabanin da ke tsakanin su kiristoci ya fi namu, raddin da suke wa juna da takfir kafirce tsakanin su wallahi ya fi namu. Amma kuma tare da haka sashen su majibinta sashi ne, in an taba wannan sai wannan zai ce bai yadda ba. To yanzu ba ma wai magana tsakanin kiristoci su kadai ba, no, tsakaninsu da yahudu ma, duk abin da ke tsakanin kirista da yahudu a tarihi na yaƙe-yaƙe da gaba yanzu a duniyar yau sun haɗe. Me ya haɗa Amerika da Isra'ila? Amerika daula ce nasraniya, daula ce ta kiristanci. In za ka karanta tasnifin ƙasashen duniya wanda aka wallafa kowace ƙasa, Amerika ƙasa ce ta kirista, ma'ana addinin kiristanci shine gaba. To amma da ya alaƙarta da yahudu. A yau wace ce Isra'ila? Ba wata ce Isra'ila ba face Amerika. Abu ɗaya ne. To Allah shi ne yake gaya mana sashen su majibinta sashi ne. Sai Allah ya juyo kan mu musulmi ce in ya tafa'alu, idan ba ku yi irin wannan ba, kuma tare da akwai saɓani a tsakaninku, in ba ku yi irin yadda suka yi kun zama tsintsiya maɗaurin ku ɗaya ba, ta kun fitinatun fil ard, fitina za ta auku a ban ƙasa, wa fasadun kabir, da kuma barna mai girma kamar yadda na gani ka gani duka muke gani. Domin abin da ake yi wa musulmi a duniya, inda a ce suna da kalma ɗaya, inda a ce suna wala'i da junansu
kamar yadda Allah ya umarce su, ba yadda za a yi musu haka. Amma rarrabuwarsu da suka zama su ɗin a kan kansu nema suke su ga ƙarshen junansu, to shi yasa idan maki ya dirkaki wannan sai waɗannan su zama 'yan kallo, in ya gama da shi kuma sai ya dawo kan wannan. To wannan shine barazana, shine abin da Allah subhanahu wata'ala ya gargaɗar da mu a cikin littafinsa, yace illa taf'aluhu takun fitnatun fil ard. Tarihi na cin zali bai taɓa rawaito irin abin da aka yi wa 'yan uwanmu a gabas ta tsakiya a Gaza ba. Tarihi cin zali bai taɓa rawaitowa ba. Baka isa ka kawo wani littafi da ka karanta wata al'umma a tarihi ta taɓa yi ma wata al'umma irin wannan cin zalin ba. Ka duba waɗanda ba mu ba, waɗanda ba musulmi ba, tsabar cin zali ya kai cin zali su ne suka yi sacrificing na komai, suka yi gangami, suka baro ƙasashensu don su zo su ceci waɗannan da ake musu cin zalin, tare da 'yan addinin su ne suke musu, ko su cece su ko kuma a haɗa da su, wato su ƙare a rasa su a ban ƙasa ya fi musu sauƙi su ci gaba da rayuwa suna ga ana wannan cin zalin. Kuma aka yi musu barazanar za su iya ƙarewa ɗin amma ba su razana ba, aka ce kar su zo, aka ja red line, aka ce in suka tsallaka komai zai faru, suka ce sai zai faru. Daidai lokacin da wannan fa sun fito daga Amerika, akwai ba American da aka yi hira da shi ya tattara ne kuɗi ne a irin ƙasar Amerika, miliyoniya ne, ya rufe kamfanoninsa, ya haƙura da komai nasa, ya kulle gidansa, ya yi sallama da ahalinsa, ya ce ya fito ko ya koma ko kar ya koma. Ce saboda in ya kwanta baya iya bacci, bai ga amfanin rayuwarsa ba, ana yi wa ɗan uwansa 'yan adam irin wannan cin zalin. Yana bin kan 'yan uwansa da abokanansa, yana musu da'awa su zo su haɗu su tada jirgi su taho su zo su kawo wa 'yan uwansu agaji, ko a haɗa su da 'yan uwan nasu duk a kashe su. Alal aƙalli insaniya, tarihin humanity zai rawaito cewa a zamanin da aka yi wannan cin zalin ba su zauna sun zuba ido ba, sun yi wani abu. Wahu ba musulmi ba. Mu kuma daidai lokacin in ka dawo alamin islami, duniyar musulunci, ƙasashenmu irin wannan galibi matasanmu ba su ma san ana yin wannan ɗin ba. Inda za ka tambaye su ma dangane da me ke faruwa ma a gabar ta tsakiya da wannan cin zalin da ake, wallahi ba su ma sani ba. Daga waɗanda suka shagala da rawar TikTok, sai waɗanda suka shagala da waƙar omologo, sai waɗanda ake ga suna da alaƙa da addini, su kuma ba abin da aka shagaltar da su illa cin mutuncin junansu. Wannan ya zagi wancan, wannan ya zagi wannan ya ce ma wannan maƙiyin annabi ne, wannan kuma ya ce ma wannan mushriki ne. Kowa ya kafirta ɗan uwansa, wanda ya ce ma wani maƙiyin annabi ne ya kafirta shi, wanda ya ce ma wani mushriki kuma an san su waye mushrikai. Mu kuma daidai lokacin abin da muka shagala da shi kenan. Kuma wai so ake dole in kana da site kai ka ɗauki ɓangare, in daga nan ka fito to abin da ake so ka yi kenan, abin da ake sauraro daga wajenka. Daidai lokacin mu abin da muke bai ma san wannan fa ba musulmi ba suke wannan yunkurin. Mu musulmi ne, ƴan uwan mu ake wa haka, mu ba mu ma san ma me ake ciki, wace waina ake taya ma ba mu sani ba. Saboda waɗanda ya kamata su wayar mana da kai, mu waye mu ma san me duniyar musulunci, me ya tahaddiyat, challenges ɗin da suka sako musulunci a gaba. Dama malamai ne, to malaman kuma galibinsu babu abin da suka shagala da shi. In kana so ka zama champion, gwargwadon iya zagin waɗanda kake da saɓani da su, da iya cin mutuncinsu, da iya kafirta su, gwargwadon karɓuwar da za ka samu a ƙungiyarka, gwargwadon ɗaukakar da za ka samu a ƙungiyarka. Shi ne abin da muka gino a kai. Allah ya sauwace, Allah ya dawo da mu kan daidai. To karkashin waɗannan ayoyi ne wanda na ambace su, ‘yan uwa musulmi suka yi nazari a lokacin mulkin sarki Saud bin Abdulaziz Al Saud, wanda shi ne ɗan sarki Abdulaziz na farko wanda ya gaji kujerar ubansa. Ya yi waɗannan ne gaba ɗaya. Saboda haka a lokacinsa, tare da haɗin kai gima-giman malamai na wannan lokacin a duniyar musulunci, su Sheikh bin Baz, sauran manya-manyan malamai na wancan lokacin, da sauran malamai daban-daban ko'ina a duniyar musulunci, da sauran mufakkirun
'yan bokon da suka fahimci rayuwa suka fahimci addini aka yi tunanin kafa assasa rabidatul alamin islami. Rabidatul alamin islami an kafa ta ne don ta zama wata umbrella wanda dukkan musulmi za su tattaru a karkashinta. An kafa ta ne don musulmi su samu abin da ake cewa wahda, a samu tauhidul kalima, musulmi su samu murya ɗaya wadda za su rika ɗaukan matsaya ɗaya kan abin da yake ya shafe su duka. An kafa wannan rabida bayan taro na musulmi na duniya gaba ɗaya da aka yi a ƙasar Saudiya, domin a lokacin ƙalubale da barazana ta sako al'ummar musulmi a gaba, wanda idan suka tsaya a ɗaiɗaice ya zama kowa harkar gabansa yake, to wannan ƙalubalen zai cinye su duka. Amma idan suka samu sauti ɗaya a matsayinsu na musulmi tare da saɓani da bambance-bambancen fahimta da ke tsakaninsu, suka fahimci cewa akwai abin da ya haɗa su. Na farko dai sunan musulunci ya haɗa su duka, sannan kuma sun haɗu a mafi yawan wurare, to ya kamata su samu kalma ɗaya wacce za su rika tinkarar matsalolinsu na su duka da ita. To wannan ta sa aka kafa wannan rabida a ƙasar Saudiya a cikin garin Makka, kuma dalilin da ya sa aka taru a Makka saboda daga nan musulunci ya faru. Annabi sallallahu alaihi wa sallama dan Makka ne, a Makka aka haife shi, wahayin Qur'ani na farko a Makka aka fara saukar da shi, a Makka aka fara practicing Islam, shi yasa aka je aka yi taron farko a Makka, kuma aka yi shi a cikin watan Ramadan, domin a cikin watan Ramadan Allah ya saukar da musulunci. Wahayin Qur'ani a Ramadan aka saukar da shi, kamar yadda Allah ya ce shahru Ramadan allazi unzila fihi al-Qur'anu hudan lin-nas. Shi yasa har yau wannan taron a Ramadan ake. Ramadan din nan da ya wuce ma an yi shi, kuma duk wani musulmi a duniya daga kowace kungiya yake, in je yana amsa sunan musulunci to sai an gayyace shi. An tattauna akan kabaya islamiyya amma, kabaya islamiyya kubra, mas'aloli na musulunci waɗanda suke da alaƙa da kowane musulmi, sai a tattauna su. Wanda wannan rabita yau an kafa ta a 1962, yau kimanin shekara 63 da kafa ta. 1962 yau muna 2025, idan ka buga zai baka shekara 63 da kafa rabidatul alamin islami. Amma a shekara ta hijira, shekara wato ta sama, idan ka buga an kafa ta a 1381, yau muna 1447, yau zai baka shekara 66. Don bisa ka'ida ga wanda duk ya karanta ilmin hisab ya san cewa duk shekarar bature 20 to tana daidai da shekara ta watan sama 21. Shi yasa ma ka'idar zakka aka ce ba a yadda ka yi lissafi da shekarar bature ba, sai dai ka yi lissafi da shekarar sama. Don duk yayin da ka shekara 20 kana fitar da zakka a lissafin watan bature, to ka cinye wa Allah shekara ɗaya. Kowace shekarar bature 20 to tana daidai da shekarar hijira 21. Shi yasa shekarar bature 63 din nan a shekarar hijira 66 kenan. To aka kafa wannan rabida da wannan wato manufa wato ta haɗa kalmar musulmi da kuma isar da saƙon musulunci, yaɗa message, yaɗa saƙo na musulunci, amma sanar da duniya menene musulunci. Duniya tana buƙatar ta san menene musulunci, da yawa su musulman kansu ma suna buƙatar su san menene musulunci. To wannan makasudi na biyu kenan, bayan haɗa kalmar musulmi mu kuma sanar da duniya wannan addinin na musulunci wanda yake. Yanzu ba kalubalen da muke fuskanta, mun shagala da ƙungiyanci da rigingimu na ƙarya da son zuciya, mun shagala da wannan yana sai ya kori wannan yana shi ma sai ya kori wannan.
dan izala yana neman hanyar da zai fidda dan dariqa, dan dariqa yana neman hanyar da zai fidda dan izala, dan salafiyya yana neman ya zai kori dan gargajiya ko dan dariqa, su ma wa'ancan suna neman ya za su fitar da shi. Ahlus sunna yana neman ya zai kore shi'a, shi'a yana neman da zai kore ahlus sunna. Ana cikin wannan rigimar wasu kuma sun sako musuluncin dungurungu a gaba, shi musuluncin suke so su eradicate, musuluncin gaba ɗaya suke so su kawar. Matsaloli na ilhadi suna ta saɗaɗowa suna shigowa cikinmu. Ma'anar ilhadi inkarin samuwar ubangiji. Yaranmu da yawa a jami'o'i, a garin leƙe-leƙe, zamanin nan na intanet, a garin shige-shige da yawa yanzu abinda bincike ya nuna, ba wai a nan ba wai a nan yankinmu na ƙasashenmu na Afirka ba, a yankin Arab, ƙasashen Larabawa, yanzu abinda bincike ya tabbatar duk inda ka samu samari 10, mutum 10, to mutum 2, kaga kenan 20 cikin 100. Duk inda ka samu mutum 100, to akwai mutum 20 wanda suke fuskantar matsalar ilhadi, sai dai ba za su iya bayyanawa ba. Wato a ransu sun cimma wata matsaya kawai suna ganin addinin nan matsayi shirme ne, bata lokaci ne, ba Allah ma. Sai dai sun san in suka faɗa matsala ne, domin sun ga da yawa daga cikin takwarorinsu waɗanda suka faɗa ba su zauna lafiya ba. Reaction ɗin da muke yi musulmi a kansu, to sai ya sa masu abin sai su ɓoye abin su a zuciyarsu. Bai da Allah ba, bai da musuluncin ba, amma kuma dai tun da yana society musulmi kuma family su duka musulmi ne, in ya faɗa ya san ya tsokano ko ya rikito sama da kara, saboda haka sai ya shigo da bakinsa. Wannan abin da statistic na nuna kenan, bincike ba wai na shaci faɗi ba, na ilimi. To kaga addinin mu muke fuskantar kalubale, matsalolin ilhadi suna ta yawaita a cikin mu. Wani lokacin da mu muna nan muna ta shiririta, wanda ilhadin bai same su ba, kuma muna da yan uwa suna nan a cikin ƙauyuka ba su san komai game da addini ba kuma wani shiri da muke a kansu. Waɗanda suka gane addini maimakon su shagala da yadda za su ceto waɗancan yan uwan nasu, sai zama su babban hannun su yaya za su yi su kore junansu, wannan ya kori wannan ma ya kori wannan. Kuma kamar yadda nake faɗi, ba wanda fa zai koru, sai dai kawai ka yaudari kanka. To Rabi'atul Alamin Islami wannan shi ne makasudin da ya sa aka kafa ta, kuma ta buɗe ofisoshi manya-manya har guda 14 a ƙasashen duniya daban-daban, wanda tana da ofis a Urdun, Jordan kenan, tana da shi a Indonesia, tana da shi a abin nan Trinidad, tana da shi a Gabon nan gabashin Afirka, tana da shi a Denmark, tana da shi a Congo, tana da shi a Malaysia, a Mauritania, tana da shi a America, Canada, tana da shi a abin da dama manyan ofisoshinta suna Saudiya, akwai a Riyadh, akwai a Makka wanda shine na farko, akwai kuma a Jidda, tana da shi a nan yammacin Afirka, nan Senegal tana da shi, sannan tana da shi a Switzerland, tana da shi a London, Ingila kenan. Wayannan ofisoshi nata gaba ɗayansu aikinsu shine yaya za a yi a cimma waɗancan manufofin na haɗa kalmar musulmi da kuma wato sharhi da bayanin ma haƙiƙanin abin da ake kira musulunci. Duk waɗansu munazzamat da aka kakkafa su bayan rabida, to kwaikwayo ne ake yi da rabida, wanda wannan ya yi encouraging musulmi a sassa daban-daban na duniya sun kafa munazzamat, sun kafa cibiyoyi daban-daban domin cimma waɗannan manufofi. A irin ƙasarmu Najeriya an kafa wato Council of Ulama don kwaikwayon abin da rabida ta yi. Council of Ulama an kafa shi tun a 70s ko 80s. Manufarsa ya haɗa dukkan malamai na musulmi a wannan ƙasar ta Najeriya waɗanda suka fito daga dukkan ƙungiyoyi da dukkan fahimtoci. A kafa wannan council kuma yana nan har zuwa yau, ya yi jagorori da shugabanni kala-kala, hatta shehin malamin musulunci, malamin ƙasa da ƙasa, malami barzo masani wanda ba za mu taɓa gushewa ba, muna addu'a Allah kai haske kabarinsa, Sheikh Imam Abubakar Tureta yana cikin waɗanda suka jagoranci Council of Ulama, wato majalisar ƙoli ta malaman ƙasa. Ya jagorance ta tsawon shekaru. Bayan da ya rasu, Allah ya ji kansa da rahama, kai haske kabarinsa,
wanda Shak Tureta ya ba da rayuwarsa duka wajen kiran wato haɗin kan musulmi, da musulmi su samu kalma ɗaya da za su na tunkarar matsalolinsu da ita. Bayan ya rasu, su council ɗin suka yi nazari, suka ƙaddamar da Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini, wanda har zuwa yanzu shine shugaba chairman na Council of Ulama, wanda kowane ɓangare duk wata ƙungiya da ta sani, izalu duka suna da wakilci, salafiya suna da wakilci, sauran manyan malamai wanda su baka iya cewa ga ɓangaren su kawai malamai ne na musulunci, irin su Sheikh Ibrahim Khalil wanda yanzu ma shi ne mataimakin shi Sheikh Sharif Ibrahim Salih suna ciki. Manufar ta samar da sauti ɗaya na musulmi. Sa'an nan kuma bayan haka aka samar da Supreme Council for Sharia, wanda shi ma ya yi shugabanni daban-daban har na ƙarshe wannan da ya rabar da ya rasu ba daɗewa, wanda aka gabatar da Dr. Bashir Aliyu Umar, Chief Imam na masallacin Al-Furqan, ya zama shugaba. Supreme Council for Sharia ta haɗa kowa, ta haɗa 'yan boko, ta haɗa 'yan siyasa, ta haɗa sarakuna, ta haɗa malaman addini waɗanda kuma suka fito daga dukkan ƙungiyoyi, ko 'yan ɗariƙa ƙadiriya, akwai 'yan ɗariƙa tijjaniya, akwai sauran 'yan izala Jos, 'yan izala Kaduna, akwai salafawa, shi kansa shugaban ma ba salafe ne. Haka ita ma ta haɗa kowa. Manufar dai shi ne haɗa ƙarfi da ƙarfe a samu kalma ɗaya don tunkarar matsalolin musulmi su duka, wanda alhamdulillahi shekaran jiya ranar Laraba Supreme Council ɗin nan sun yi taro a Kaduna, wanda ni ma ina ɗaya daga cikin wato waɗanda aka ba su invitation, amma ban samu damar zuwa ba kamar yadda aka sani saboda rasuwar ƙanwata da ke bina. Mun shagala da wannan hidindimun, shi yasa ban samu halartar wancan taron ba na bada uzuri na. Amma taro ya yi kyau, kowane ɓangare sun je, kuma ina kira ga 'yan uwa su je su saurari daga cikin jawaban da aka gabatar. An yi jawabai masu kyau masu ƙayatarwa, wanda shugaban izala tsagin Kaduna Sheikh Imam Abdullahi Balalau yana cikin wanda suka yi magana, ɗaya maganganu masu kyau. Sheikh Kabiru Haruna Gombe yana cikin waɗanda suka yi magana. Wayannan kamar shi maganganu Sheikh Kabiru Gombe ya mai samari na makasudin gaba ɗaya, kuma kamar yadda yana kan shafinmu na karatuttuka na Facebook, a lokacin da coalition na gamayyar ɓangarorin musulmi suka tashi don kai wa shugabannin addini ziyara, wanda yana cikin wannan coalition da aka kai waɗannan ziyarori a shugabannin addini, cikin waɗanda suka yi jawabai kowa ya yi jawabi mai ƙayatarwa. Amma cikin jawaban da aka yi masu ƙayatarwa akwai jawabin da aka yi a helkwatar izala ta ƙasa ɓangaren Kaduna, jawaban da shi shugaba Balalau ya yi, da jawaban da Sheikh Professor Sale Abdullahi Sale Pakistan ya yi. Babu jawabai waɗanda suke cike da ilimi da kuma kira zuwa da sassauta gaba da ƙiyayya kamar jawaban waɗannan guda biyu. Sun yi jawabai masu ma'ana, suna nan mun wallafa wayannan jawabai a pejinmu na da'awa idan mutum ya bi zai abin nan ɗinsu. Duk wannan a yunkuri na samar da kalma ɗaya. To wannan taron da aka yi na shekaran jiya ya dace ƙarƙashin munasabar wannan taron mu gabatar da hudu ba irin wannan, cewa alhamdulillah wannan kira na a samu sauti ɗaya na musulmi yana ta ƙara samun tagomashi, yana ta ƙara samun haɓaka. Ƙungiyoyi daban-daban suna ta yunƙuri, wanda a ƙarshe waɗannan ƙungiyoyin muke so su zo su narke su haɗe waje guda ɗaya, a samu sauti guda ɗaya na musulmi. Tunda yanzu risalar tana ta yaɗuwa, saƙon yana ta isa, mutane suna ta fahimta. Mun gane cewa a ɗaiɗaice muke, kuma kalubalen da suka sako mu a gaba a ɗaiɗaiku ba za mu taɓa iya cin musu ba, dole sai mun samu sauti ɗaya. Ya isa mana misali a ƙarshe akan girman sha'anin sauti ɗaya, abin da ya faru satin da ya wuce, inda aka samu wani Kirista ya tsallake Najeriya, ɗan Najeriya ne amma ya tsallake Najeriya, ya yi rubutu ya kai majalisar Amurka cewa ana so a yi wa Kiristoci ƙare dangi. Ya nuna duk kashe-kashen da ake yi a Northwest Afirka ta yamma, abin nan arewa ta yamma, yake kokarin nuna cewa Kiristoci ake kashewa.
wanda wannan ya sa majalisar Amerika ta yi zama. Kuma in ba ku manta ba tun lokacin Buhari a waccar tenuwar ta Donald Trump wannan matsalar ta taso. Lokacin da Buhari ya je Amerika ga Trump ya gaya masa haka. Me yasa ake yi wa Kiristoci kisan kare dangi a Najeriya? To wannan marubuci da ya rubutu da ke cike da shaci faɗi da karerayi ya je ya kai su can Amerika suka ɗan ana kashe ‘yan uwansu a nan. Aka fara tunanin matakan da za a ɗauka. Wanda Trump ya fito ya nuna zai ɗau matakai akan wasu jihohi a Najeriya kuma duk jihohin arewa ne. Ka duba abin mamaki. Ƙungiyar CAN a nan dole mu yaba wa CAN. A nan da a hall muke ce a tafa wa CAN domin sun yi rawar gani inda CAN cikin sauti ɗaya ta fito ta yi rubutu ta ƙaryata wancan Kirista cewa ƙarya yake wannan abin da ya faɗa ba haka bane. Ta yi rubutu da murya ɗaya ta fito da sauti ɗaya wanda komin kin Allah ka dole ka saurare ta tunda shine Christian Association of Nigeria. Don haka su yi magana ba zai ka ɗau magana wani mutum guda ɗaya ka zubar da waɗannan su duka ba ko ka ce wani sayan su aka yi ko baka isa ba. Suka fito suka ƙaryata wancan rubutun kaga su suka mana yaƙi ke domin mu da abin ya shafa mu ba mu da sauti ɗaya. Sai dai dan izala ta yi masallacin sa ina tsalle yana birewa a mimbarin sa ina cewa ƙarya ne wancan shi ma ai wannan ko ba zai tasiri ba. Amma mu fito bai ɗaya na al'ummar musulmi mu duka mu ce ba mu yarda ba to wannan shine zai tasiri. To ba mu da wannan. To ko wannan kadai ya yi sai ya calling attention duk mai hankali mai imani a cikin mu cewa wallahi mu muna da bukatar sauti ɗaya. Kuma wannan sauti ɗaya zai tabbata da izinin Allah. Domin dama ƙungiyoyi na musulmi su ne in sun gamsu su yi abin zai yi kuma dukkaninsu sun gamsu. Ra'ayoyin ɗaiɗaiku dama wannan ba a rasa shi har su kiristocin akwai ɗaiɗaiku da suka bauɗe suke ganin da zai yi ba. To akwai misalai da yawa ko a taron da aka yi na Kaduna na shekarar jiya an tattauna su wanda wannan a sautin ɗaiɗaiku ba za a ci musu ba. Mun ga misalai ba adadi lokacin da rigimar Nijar ta taso mun ga amfanin sauti ɗaya domin duka shugabanni ne da jagorori na addinin musulunci suka haɗu suka je suka ga shugaban ƙasa kuma dole ya saurare su. Karshe ya ba su wuƙa da nama su yi recommending ne suke so a yi suka ce mai ga abin da za a yi ta aji a yi ya ba da go ahead. To yanzu idan ɗan izala ne kaɗai suka je zai saurare su ne? Idan ɗan salafiya ne kaɗai suka haɗu suka je zai saurare su ne? Amma da ya ga duka shugabannin musulmi dole ya saurare su kuma abin da suka ce ɗin shi aka yi. Shi ya fa wa wannan fitinar ruwa inda an tsaya an bi da'awar waɗannan 'yan tsiraru wanda suke so su yi mana sakiyar da ba ruwa cewa wannan ya nuna shi ne tsarkakakke shi ɗan salafiya ne ya fi ƙarfin a ganshi tare da ɗan ɗariƙa mushriki wannan ɗan izala ne ya fi ƙarfin a ganshi da ɗan gargajiya mushriki da yanzu wani zancen ake haɗuwar wannan da wannan don su cimma wata maslaha ta musulmi ɗan ɗariƙa da ɗan izala su haɗu don su tara wani ƙalubalen su duka menene zai cutar a aƙidar wannan ko wannan in dai ba shegantaka da shaidanci ba me zai cutar ba abin da zai cutar kai ka fi waɗancan malaman ne na Saudiya tun shekara 63 da suka wuce su bin baz wannan salafiyanci ko sunna ka fahimta da ta kai tafin kafa su suka yadda aka haɗu duk malamai gashi nan duk membobi an san su ai babu wani je a ɗariƙa da ya fito daga Afirka da ya kai Inyas to memba ne a Rabida kuma a sanadin su aka kai ofishin Rabida Senegal da aka kawo shi Afirka ta yamma sai aka kai shi Senegal kai ka fi su bin ba sanin aƙida ne da fahimta da suka yi wancan kuma haɗuwar da ake a Rabida da kowa sai ya canja su kuma abin da zai baka mamaki yanzu a ƙasar nan da yawa sai mutum ya fito yayi wannan da'awar kuma shi da zai yi wannan da'awar ba ana aiko masa invitation a Ramadan ya tafi taron Rabida a Saudiya da ƴan Shi'a kai ƴan Shi'a har ƴan Ismailiyya da ƴan Alawiyya wanda a junansu ƴan Shi'ar ma suna kafirta su duka ana gayyatar su kuma sai ya je wancan kuma ya dawo nan kuma ya ce ba za a yi ba saboda zunzuruncin mu Najeriya ko mu daban son zuciya Allah ya sauke to saboda haka wannan ba da bakon abu bane wannan da'awar da zamu daina yin ta ba mu kanmu a nan yunkurin da muka yi wanda duk Najeriya ta gani ni a nan a Yobe ta kudu yunkurin da muka yi duk Najeriya ta gani kuma ta yaba mana ta jinjina mana muna shirin mu yi gangan
wanda wannan shine officially mun kaddamar da haɗaka ta samun sauti ɗaya na musulmi, kuma a ƙarƙashin wannan aka samu hizba. shi yasa nace masu cewa kar a samu sautin musulmi guda ɗaya ɗin nan, in fa aka biye ta tasu dama musulunci za su rusa, domin yanzu a ƙarƙashin wannan za a rusa hukumar hizba. Duk inda ka san akwai hizba a Najeriya ai ba ƙungiya ɗaya aka ɗauka ba. Ka isa ka kafa hizba ne da yan izala kadai? Ka isa ne ka kafa hizba da yan salafiya kadai? Ka isa ka kafa hizba da yan ɗariƙa kadai? Sai ka kawo kowane bangare, shine ta zama ta musulmi kenan. Da haka in dan ɗariƙa za a hukunta shi da ya sai musu ba, in dan izala za a hukunta shi da ya sai ya bauɗe ba, ta musulmi ne su duka. Kuma ana duba maslahohin musulmi. In ka ce wannan ba zai haɗu da wannan ba, kai ne na Allah, kai ne shiryayye, kai ne zaɓaɓɓe, kai ne ɗan aljanna, kai don haka kai ba za ka haɗu da kowa ba, duk wanda ya saba da kai a fahimta ɓatacce ne, sai dai a bar ka ya kai ya kai. Za ka ce wannan za a yi duk wata hizba yanzu nan ina nuna nan ta yi guje don haɗaka ce. Saboda haka waɗannan da suke da'awar ɓangare ce sai in dai za a haɗu sai dai a haɗu akan irin fahimtar su, wallahi summa tallahi ƙarya suke, kuma musulunci suke rusawa, kuma musulmi suke wa tsakiyar da ba ruwa, kuma ba wani kalubale da za mu iya kawar da shi. Yanzu an yi kiraye-kiraye akan masussukatul kazzab. Masussukatul kazzab kalubalen musulunci ne, domin yan kala katu ba musulmi bane, duk wanda ya karyata annabi kan yake ba musulmi bane. To wannan kalubalen da masussuka idan musulmi ba su da sauti ɗaya, suna ji suna gani ba inda za su iya tunkara sa, sai sun samu sauti ɗaya. Ko Abdul Jabbar shubuhohin da yake yadawa da abubuwan da yake yi, ai sai da musulmin a Kano suka taru suka samu sauti ɗaya, aka ga shugabannin izala a gidan shugabannin ɗariƙu na kowane ɓangare, a gidajen shugabannin izala da salafiya. Malam Abdul Wahab ya tashi ta Muhammad Dabo ya je gidan Sheikh Imam Fadilatul Imam Al-Allama Sheikh Abdullahi Uwais, wanda yana cikin dattawa na majalisar shura ta Tijjaniya. Aka zauna aka tattauna waɗannan matsalolin, mu samu ne mu duka. Idan ba mu tashi mu tunkare su da sauti ɗaya ba za mu je ko ina ba. Sannan aka iya samu gwamnati ta amsa kira. Inda wani bangare ne su kaɗai suke yi, ai an daɗe ana yin amma ba a cimma komai ba. Sai da aka haɗu aka samu sauti ɗaya. To saboda haka duk sanda muke so mu kawo ƙarshen wata matsala sai mun samu sauti ɗaya. Don haka kira zuwa ga sauti ɗaya kira ne zuwa ga ainihin tsagwaron musulunci. Faɗa da wannan sauti ɗayan kuma ba abin da yake gadar da shi sai ƙungiyanci. Abin da zan rufe da shi, akwai da yawa waɗanda saboda hassada da ƙiyayya mutum zai zo ya hau mimbari ko ya zauna a teburin wa'azi yana magana kamar wanda yake maganar gaske, amma shi ya san yana amar da wata hassada sa ce a zuciyarsa. An samu waɗanda har suna iya kama sunana ƙarara cikin ɗan izala, abin takaicin ma wannan, tare da cewa a ɓangarorin ahalus sunna waɗanda suka fara saboda tsabar halar da ke cikin izalar garin nan, yana nufin Zaria. To mu ma saboda matsalar izalar garin nan har wani zai fito da sunan izala wai ya nemi raddi, ina da'awar a samu sauti ɗaya na musulmi. Amma a daidai lokacin ya kasa yi wa shugabansa fa na ƙasa raddi, ya kasa yi wa sakatarensu na ƙasa raddi, amma ni kuma yana min raddi. Sannan kuma hatta murya ɗayan da muke da ita ana haddasu ba, haddasu shugabanninsu suna cikin wakilai, duk taron da muke da su muke, amma wasu ɗaiɗaikun fitsararru cikin waɗanda suke malamansu saboda hassada da gaba da ƙiyayya. Idan wani ne kake da matsala da shi a cikin masu da'awar haɗin kai, matsalar ku kai da shi daban, kar wannan ya ɗauke ka ya fushi da ƙiyayya da hassada ta sa ka zo ka yi kwandomin batun haɗin kan gaba ɗaya. Ku yi matsalar ku kai da shi. Kana da matsala da Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Makari a matakin ƙasa, ka yi matsalar ku kai da shi, amma da'awar haɗin kai da'awa ce ta Allah. Kamar yadda Sheikh Ahmad Abubakar Mahmud bin ya faɗi, duk wanda yake a haɗu ko ma daga ina ya fito, wannan da'awar ai ba tasa bace ta Allah ne, domin Allah shi ce wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. In dai ba za ka goge wannan ayar Qur'ani ba to bai kamata kai faɗa da shi akan wannan ba. Da'awa ce ta Allah. Saboda haka Allah ta'ala ya fahimtar da mu, Allah ya datar da mu, muna roƙon Allah ta'ala ya ɗora mu akan abin da yake daidai, ya nuna mana daidai ne, ya ba mu ikon mu bishi, ya nuna mana kurakurai, ya kuma fahimtar da mu kurakurai ne, ya ba mu ikon mu kauce musu. Mun ji daɗi da wannan taro da aka yi na shekarar jiya a Kaduna,
mun yi farin ciki da shi kuma mun san ire-irensa suna nan tafe. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya haɗa kalmar musulmi, ya haɗa muryar musulmi, ya ba wa musulmi ikon tsayuwa a sahu ɗaya domin tinkarar matsalolinsu nasu na su duka. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya rayar da mu a tafarkin musulunci, ya kashe mu a tafarkin musulunci, ya tashe mu a tafarkin musulunci. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.